Allah wallahi kai to ai dan ku akwai wata bayar biya Allah kar ka ce mun Aisha ita wallahi na san Aisha wallahi na san ta Allah kai tsaya ban ka san ta wallahi me ya hadin ku da ita ne ma ni fa ba wai wannan ne ce ka wallahi ba abin da muka taɓa yi ai tira ai na san ka ne ai Allah wallahi ba abin da muka taɓa yi na san ka ne ai wallahi ba abin da muka taɓa yi to shikenan ne ya labarin ummi ne ha ba ummi ai ka rabu da ummi ne yanzu na samu wata Allah kuwa to ya ake ciki ha ba ni me ha ba ina gaya maka ita wata ai London ce wallahi London ce kai ka ce wata waya bari gaya maka wata akwai London akwai second hand akwai kuma nema tunamin all modern iya akwai new a mata akwai new modern na gaya ma a mata kai ka san su ma dai haba ai da yace ko dan bana lafiya ko dai ban sani ba ai ummu London ce wallahi London ce haba to amma wanne ne giredi shi haba kuma zuwa da kwali haba mala ai ina gaya maka haba mala in ka samu ayin inyamuran nan wayo haba abokiyar yarinya sera haba yarinyar nan na ban haɗin kai Allah haba kasa yarinya ne akwai wata nema da ba wai fa wani wannan bane ita ma dai wai ingozi wallahi ina ga maka yarinya bayan ba kai wallahi ina ga maka ta jihar gidansu da kai arziki wallahi ta jihar gidansu ba kowa an watsi amma ta je kasuwa zai ta ban ganda ni ba wallahi ka tafi ne wallahi yes wallahi to zai ake ciki ne ba wani motsi ne kai dai bari kawai ba duk ba ne ka manta da ni zaka je gidan sharin ai da ni ma ka taba ya Allah wallahi kai to ai dan ku akwai wata bayar biya Allah kar ka ce mun Aisha ita wallahi na san Aisha wallahi na san ta Allah kai tsaya ban ka san ta wallahi me ya hadin ku da ita ne ma ni fa ba wai wannan ne ce ka wallahi ba abin da muka taɓa yi ai tira ai na san ka ne ai Allah wallahi ba abin da muka taɓa yi na san ka ne ai wallahi ba abin da muka taɓa yi to shikenan ne Assalamu alaikum masoyana sunana Nafisa Soja muna gabatar muku ne da YouTube channel mai suna Biwalid mai waka ku bibiye mu a YouTube channel din mai suna Biwalid mai waka domin samu ƙayatattun shirye-shiryenmu kamar su comedy films waka da dai sauran ku danna mana subscribe a YouTube channel din mai suna Biwalid mai waka mun gode